koyi. Suna mai yawan da'a da tarbiyya ga sarki na. Uwa da uba ku zo ku ji ‘yan ka kira uwaye na. Kiran ‘yan nasifa ce da jan kunnen mahaifa. Shifka in ka kai kyawu, kyawunsa yana kamar gona. Hali mai kyau da tarbiyya tushen sabon uwaye na. Abun da'a da tarbiyya uwa zan fara zance na. Uba ya tashi yayi tafiya rufi ne za shi na gona. Ko ya fita za shi na ofis uwa ki kula da yin sauka. Isan da'ar muna kunki in ka sake muna kuka. Mu dau allo da Qur'ani mu san Allah da manzona. Mu gane alif mu san ba'un halal da haram mu zan sauna. Mu ba aikin ka horo na ka tsaya ka ciya mahaifina. Wajen nema ka nemi halal haram ka bari ka zan sauna. Haram bai yi da tarbiyya bacci shi yana shirin kuna. Wajen kwanan mu sai ka kula ka gane na muke kwana. Ka sa lura ka ƙara kula ka gane kalar abokaina. Ka san duniya akwai hadari faddi ta idon shi bai wana. Waɗansu nufin su alkhairi wasu ko sharri dare wana. Waɗansu nufin su bin sunna wasu ko bid'a mu ban kwana. Ilahu ka samu bin sunna bid'a mu bari cikin sauna. Mu san bid'a akwai hadari faddi ta idon shi bai kuna. Mu san bid'a akwai hadari ku tsaya ku ciya abokaina. Kiɗi da rawa take sawa mata da maza dare rana. Wata ka ta wuta aya Allah kana mu kuna. Wa kai rama ga mai damma da jin kalmar da masoyina. Da dukkan malamai MD da ɗalibai masoya na. Masha